Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da haka. Bidiyon na yau zai bayani ne akan yadda zaka share duk wani search history da kai a YouTube. Da haka yan uwa ku biyo mu domin ganin haka. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka daura bidiyoyin mu. Domin ka goge duk wani search history wanda kai a YouTube kana da bukatan ka shiga cikin YouTube ɗinka. Idan ka shiga cikin YouTube yan uwa kamar yadda muka sani kowane dan adam yana da bukatar sirri. To kuma kun gani yanzu na shiga alamar search na kun gani wani search history na gashi nan. To kuma kun sani kamar yadda na faɗa kowane dan adam yana da bukatar sirri. Akwai wani abin da ka search din shi ba ka san wani ya gani, kuma zaka kuma akwai wanda za su tambaye ka waya ba lallai ka hana su kuma za su iya shiga domin su gani. To don haka domin ka cire ka goge duk wani search history zaka zo nan gurin, idan ka zo sai ka shiga wurin wannan ɗinka account ɗinka. Idan ka shiga to ga nan inda aka sa settings sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings sai ka zo ka shiga history and privacy. Idan ka shiga history and privacy to ga nan ga inda aka rubuta clear search history, gashi nan clear search history ga kuma clear watch history. To idan kana so ka goge duk wani searching da kai ne sai ka shiga clear search history, kan gani sai ka danna gashi nan clear search history, kana danna shi to shikenan ka clearing kowane search history, yanzu ba wani search history nuna. Idan kuma ka shiga nan gurin kamar yadda muka sani idan ka kalli video shi ma yana nuna watch history. To shi ma a nan gurin zaka yi goge duk wani watch history da kai, shi ma ka gani da ganin shikenan. Ma'assalam.